Shi ma application ne wanda zai taimaka maka wajen iliminka na ramli, falaki, hisabi. Zai nuno maka nan fuskar idan ka shiga, amma sai dai afuwa yana iya nuna talla, ƙwarai kuwa, to kun ga yanzu ya nuna mana talla. Nan gurin ɓangaren burji, nan gurin ɓangaren sharika, nan ɓangaren ramli, nan ɓangaren falaki, nan ɓangaren hisabi, nan carbi da addu'a, nan burji da taurari, sannan nan kuma burji da falaki, nan kuma hisabin calculator, nan kuma wato asrar, kamar yadda dai za ka sa ko aya ko wani suna ya baka adadin shi. Kamar misali mu shiga wannan wajen na burji, in muka taɓa shi, idan ka taɓa burjin zai nuno maka nan, a nan gurin misali za ka sa suna, misali mun saka Aliyu, a nan kuma ƙasa sai ka saka sunan mahaifiya, mu ɗauka mu ce mu sa Faɗimatu. To sai ka danna nan gurin inda aka rubuta lissafa burjinka, in ka taɓa ga bayanai nan ya kawo a kai, kamar yadda ya rubuta burjinka shi ne Usudu, burji ne na wuta, tana wakiltar jarumta, ga dai shi nan dai wannan duka bayanai ne akan shi burjin. To sannan ɓangaren sharika shi ma in ka shiga, a nan za ka sa sunaye, sunan kamar misali mace da namiji, a nan kuma ɓangaren ramli, kun ga shi ma nan kowane waje ka shiga bayanan ramlin shi daban ne. Ƙwarai, ga falaki, ga hisabi, wannan dai gaskiya yana da matuƙar fa'ida ƙwarai kuwa, lallai zai fa'idantu ga ‘yan uwa almajirai sosai.